Tofa yanzu asirin wani tsohon soja ya tonu mai suna Lawan. Shi dai wannan tsohon soja asalinsa ɗan jihar Zamfara ne, inda 'yan sanda da sojoji suka samu nasarar kama shi a hanyar Abuja. Baccin ya je ya so makamai da harsasan bindiga da kuma magazin, zai je ya kai su jihar Zamfara, inda zai kai ma Dogo Hamza. Shi kuma Dogo Hamza wani shahararren ɗan bindiga ne wanda yana da yara a yankin Kaduna, yana da yara a yankin Neja, sannan kuma yana da yara a yankin Sokoto da kuma ita kanta jihar Zamfara da kuma yankin Kaduna. Kuma Dogo Hamza yana cikin 'yan ta'addan da suka addabi wa'annan yankuna, amma da yake ba kowa ne ya san Dogo Hamza ba, da shi da Dogo Gide, saboda su ba su cika nuna fuskokinsu ba. Da yawa mutanenmu sun fi sanin Bello Turji, amma shi wannan Dogo Hamza lalle rikakken ɗan ta'adda ne mugu, wanda yana daga cikin 'yan ta'addan da suke yawan kai hare-hare kuma suka takura wa mutane. Shi kuma wannan tsohon soja da kuke gani lalle da ma'aikaci ne sosai, to amma ba a san irin laifin da ya aikata ba har sojoji suka kore shi daga aiki. To amma dama abin da ake tsoro shine irin wa'annan mutane tsofaffin ma'aikata, soja ko ɗan sanda ko ɗan manga, wanda aka riga aka koya mishi harbi da bindiga, to kuma da an ce ya ɗan samu wani laifi kaɗan, maimakon a ja mishi kunya ta hanyar da ya dace, sai ka ji an ce an kore shi daga aiki. To wani lokaci da an kori mutum daga aiki, dama bai iya wani sana'a takamamma ba in banda iya wannan harbi da bindiga. To musamman kuma yanzu a zamanin da muke ciki, yanda abubuwa suka canza, wanda zaka ga wani bai da alaka da bindiga, bai san kuma yanda ake harba ta ba, amma abin da zai baka mamaki sai ka ga wani daga zuwa gona kawai sai ga ya haɗa kai da 'yan bindiga inda suke zuwa suke barna. To barantana ko wannan tsohon soja wanda ya riga ya san kan bindiga 100%, kuma irin waɗannan tsofaffin sojoji da dama da su ake haɗa kai cikin daji inda suke koya ma 'yan ta'adda harbi da bindiga. To kaga na farko wannan shi akan bashi kuɗaɗe ne, miliyoyin kuɗi, inda zai je so waɗannan makamai sannan ya kai su daji. Domin nan ma da 'yan sanda suke tambayan shi, ya ce an bashi kimanin kuɗi miliyan 3 da wani abu ne, inda ya je so waɗannan bindigogi, yana kokari ya je ya kai ma Dogo Hamza. Kuma ya ce lalle wannan ba karo ne na farko ba, dama ya riga ya saba wannan sana'ar. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya irin wannan abin da aka yi ma wani tsohon soja shine mai suna Siman Abbas, ya an magana da shi ta tada hankalin jama'a a kafafen sada zumunta. Domin a wannan lokacin baccin an kama Siman Abbas, an tsere shi kimanin shekaru 6, inda matar shi ta bi duk wata hanya da ya kamata a saki wannan bawan Allah, amma ba a sake shi ba. Daga baya ta zo Burkita Family, wannan gidan rediyon mai karɓa mutane yancin su, inda aka fito da maganar nan ta fito kafafen sada zumunta. Sannan kuma shugaban sojojin Najeriya a wannan lokacin ya ce zai bincike tabbatar da abin da wannan matar ta faɗa da manyan ƙasar nan da dama, inda bayan an yi bincike an tabbatar da abin da matar ta faɗa gaskiya ne. To daga baya sai aka sako Siman Abbas, inda aka gabatar da shi a kotu, wanda kaga inda ba wata shi bata fito ta wurin teraren makaɗa ba, da naka Siman Abbas yana nan a ɗare. Kuma dama da kama mutum irin wannan tsirewa na rishin mutunci a ɗare shi, to kwalla ce an kore shi aiki ya fi sauki. Yanzu kaga wannan mutumin yanzu ya cuci kansa, dukan shi ya ce shekarun shi 45, to amma yanzu ya sa kanshi a wannan mugun hali. Yanzu ka kama wannan da aka yi mishi, bai zama dole 'yan sanda su sake shi ba, a karkanta yanzu zai ja mu kanshi tafiya gidan yari, bai ji bai gani ba, kuma dan abin da za a bashi bai taka kara ya karya ba. Domin wa'annan 'yan bindigan yadda suke karɓar kuɗaɗe miliyan 20, miliyan 200, miliyan 300, inda a ce wannan kuɗaɗe ne masu albarka, to da za ka samu yanzu Najeriya babu wanda ya kai 'yan bindiga kuɗi. Amma abin da zai baka mamaki shine sai a kama 'yan bindiga, ka je an tambaye shi, wani sai ka ji ya ce 50,000 tashi ta kanshi bai da ita. To amma abin tambayi shine duk irin kuɗaɗen da suke karɓa suna ina ne, inda za ka ji wani ya ce ai shi gaba ɗaya wannan kuɗaɗe idan an karɓa manyan sai suke karɓa. Wani ka ji ya ce an bashi 10,000, wani kuma ka ji ya ce an bashi 20,000, wani ma sai ka ji ya ce shi ba ta bashi komai ba, domin su ɗaya da ya fara koko su biyu, amma shi gashi asirin shi ya tonu, an kama shi. Kuma da dama su manyan 'yan bindigan nan mafi yawanci ba sa shigowa cikin gari, mafi yawanci su suna rayuwar su a daji ne. Yanzu kamar irin Bello Turji, kaga har abada ba zai taɓa yadda shigo cikin gari ba, domin da jama'a kaga sai riga sun san fuskar shi, 'yan sanda sun san fuskar shi, sojoji sun san fuskar shi. Duk garin da ya kuskura ya ce yau zai zo da sunan ma ba wai harbi da bindiga ba, ya shigo kawai ya fita, lalle za a yi kama shi kuma a kashe shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing in bidiyon nan, kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon idan ku kalla. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta yi nasarar kama wani tsohon soja ɗan asalin jihar mai suna Lawal, ɗan shekaru 41, da ake zargi da yin safarar makamai ga 'yan ta'adda masu sata da garkuwa da mutane a yankin arewacin na Najeriya. Mai magana da yawun rundunar SP Shehu Muhammad ne ya bayyana haka ga manema labarai a yayin da yake gabatar da mai laifin
wanda ya ce an kama shi ne a hanyar Abuja zuwa Kaduna a ranar 27 ga watan Agusta. SP Muhammad ya ce an kama Lawal ne da manyan bindigogi ƙirar AK-47 da AK-49 da harsasai kimanin 500 a yayin da yake ƙoƙarin kawo su a jihar ta Zamfara. Da wannan bawan Allah da yake kiran kan shi ta jihar Zamfara, amma kuma a ce tare da shi ake amfani ana tsoron da jihar Zamfara, tare da shi ake amfani ana kashe ‘yan uwansa al'ummar jihar Zamfara don abin da an za a bashi wanda bai kai ya kawo ba. Saboda haka yau da gwamnati ta cika. Ya ce mai laifin ya karɓo kayan ta'addancin ne daga jihar Nasarawa a arewacin Najeriya, kuma zai kawo su ga wani rikakken ɗan ta'adda da ake cema Dogo Hamza a nan jihar ta Zamfara. Ya ƙara da cewa Dogo Hamza dai babu abin da yake sai kai munanan hare-hare ga bayan Allah, yana sata da garkuwa da mutane da kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba. Wannan kayayyakin ya amsa da ya da cewa lalle wannan abin da ake zargin shi da shi haka ne, kuma wannan ba shi ne karo na farko da ainihin yake aikata wannan abubuwa, kuma waɗannan abubuwa da kuma gani da su ne shi dogon Yusuf da sauran jama'a su suke amfani da su wajen kawo waɗannan matsaloli a jihar Zamfara. SP Muhammad ya ce waɗannan bindigogi da harsasai wanda aka kama da su ya yi niyyar kai su karamar hukumar tsafe ta jihar ta Zamfara. Haka zalika ya kuma ce mai safarar makaman yana kai ma kwastomomin shi da ke Kaduna da Katsina da Naija da jihar Kebbi ire-iren waɗannan makamai da 'yan ta'adda ke amfani da su wajen kashe al'umma. A yayin da 'yan sanda suke tambayar tsohon sojan ya amsa laifinsa, ya kuma tabbatar da cewa yana sane da irin ta'addancin da ake aikatawa da waɗannan muggan makamai. Nawa ne ka tafi da su, nawa ne aka ba ka je ka kai masu samu sun ba ka da naka? Sun ba da kuɗi in kai mu shi wanda zai karɓo kayan hannun shi miliyan 3,150. Da suka ba ka waɗannan kayayyaki. To waɗannan kayayyakin da aka baka wa za ka kawo masu sannan a ina za ka kawo su? Zai kawo su wurin wani ɗan tsare, a nan tsare zai kawo shi. Zai kawo kayan shi wanda kuɗi na in na kuɗin tsare zai kawo kayan shi. Ka kira shi kwatanta na ɗan da gida na farko shi ne kai ma ake domin da zai kira na sai kwatanta na ko yin zan kai mishi ko kuma wuri da sai ya je ya kai mishi kayan. Shi hamda da kuma da ɗan tsafi da bayan da aikin da suna wannan aikin na ɗan gita. za a ci gaba da wannan ƙoƙarin. Daga ƙarshe kakakin rundunar 'yan sandan ya ce ana nan ana ci gaba da bincike saboda a kama sauran abokan hulɗar Lawal domin gurfanar da su gaban shari'a don fuskantar hukunci. Abin da nake kira da Rosa, wanda sai yana irin wannan harkar ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah ta amince. Saboda rayukan jama'a duk abin da ka kawo aka salwantar da rayukan mutum kana da haƙƙin wannan jinin mutum. Ismail Abba daga nan Jakadiya a Katsina.